Abin da ya sa Shu'aibu Lawan, wanda aka fi sani da suna Kumurci a cikin masana'antar Kannywood da kuma bakin masu kallo, aka ci gaba da ganinsa a cikin fim a yanzu. Shi dai Shu'aibu Lawan Kumurci tsohon jarumin Kannywood ne wanda ya shekara da shekaru yana yin fim, wanda kusan duk wani jarumi ya yi fim da shi kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango da sauransu. Duk masu kallon fina-finan Hausa idan aka ce Kumurci, wanda har wasu suke ƙarasa karin maganar Kumurci baƙin maciji. Idan aka faɗe shi abin da ake tunawa wani boss a cikin fim ɗin Hausa, ko wanda yake zuwa a shahararren ƙaura ko ɗan daba ko ɗan zara ko dai abin da ya kamanceceniya da haka. Shi dai Shu'aibu Lawan Kumurci ya yi ƙaurin suna wajen fitowa a duk fim ɗin da ake so a nuna zafin kai ko a nuna zarra ko wani abu makamancin haka. Shu'aibu Lawan Kumurci bayan ya jima yana fim, ya yi ƙoƙarin ya sabunta yanayin fim ɗinsa shi ma ya dinga yin rawa da waƙa. To amma sai ya zamana hakan bai haushi ba. Wancan rol ɗin nasa na asali na fitowa a ɗan daba ko uban daba ko wani abu makamancin haka ya fi masa kyau. Sai ya zamana kuma fina-finan Kannywood sun sauya salo, sun koma fina-finai ne da aka fi buƙatar a yi rawa da waƙa. To hakan ya sa sai aka ga shi Shu'aibu Lawan Kumurci an rage ganin fuskarsa a cikin fina-finan Hausa. To amma kuma abin mamaki sai ga shi daga baya an ci gaba da ganinsa jefi-jefi, wanda a yanzu haka yana gabatar da wasu fina-finan. Abin da ya sa aka ci gaba da ganinsa a cikin fina-finai, su directors na fim wayanda suka jima a harkar ko suka fahimci harkar sosai, sun san akwai role ɗin da idan ana buƙata babu wanda za a kirawo ya yi wannan abin sai dai shi Shu'aibu Lawan Kumurci. Misali, idan kuka duba akwai wani fim da ya shuhura a kwanakin baya wanda sunansa ya shiga ko'ina saboda sanadiyyar waƙarsa da wani mawaƙi yayi, ya zama na fim ɗin ya zaga ko'ina, wato fim mai suna Afara. A cikin fim ɗin Afara, bayan ita jarumar fim ɗin tana soyayya da wani matashi da aka so raba ta da shi wanda yake son ta mai kuɗi, wanda Rabi'u Rikadawa ne a lokacin. Rol ɗin da aka ɗauko Kumurci a matsayin ɗan zara ya zo ya ja masa kunne, ya yi amfani da ƙwarewarsa ta fim inda abin ya yi kyau sosai, wanda har wasu daga cikin masu wayanda aka fim ɗin da su sun fi ganin kyan wannan gurin fiye da ko'ina a fim ɗin. Inda ya zo ya masa wonin, ya yi wa saurayin wonin a cikin mota na cewa ka cire ta daga zuciyarka, yake cewa ba zai iya ba. Shu'aibu Kumurci ya masa noshi ɗaya, ya miƙe tsaye ya nuna masa bindiga, ya sunkuya ya ce za ka iya ko ba za ka iya ba. Take ce na cire ta tunima. To irin wayannan guraren babu jarumin da zai iya ɗin ya yi kyau kamar nasa sai shi. Hakan yasa aka ƙara tattago shi domin ya zo ya ci gaba da bayar da gudunmawa a cikin masana'antar fim. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin